Mun zo karkarar dan turke da ke jihar gidan Rumji. Mun kawo ziyara ne ga gida biyu a inda muka zo musu da sako akan wanke hannu. Assalamu alaikum Maryam. Alaikum salam Sahura. Ina kwanan? Ina kwana. Lahiya, kala an tashi lahiya. Ya tima. Maryam, ni naga wani abu yaran ku sai hina wa ku zari. Me yasa haka nan? Ni ya kwana dubu dubu abin da likitoci suka ce in yi nayi kuma ni naga yaran ku sai hina wa ku zari. Kuna hake madiyan ku da ruwa da sabini. In za ku ba su abinci. A yamu ba musamman nan sabon labari ba. Sai shi ba to albishirin ki Sahura. Goro. In za ku ba diyan ku abinci. Ku zan kwanke musu da sabini da ruwa. In za ka shiga dushi ka hito ka sabinin ka ga ruwan ka ka wanke sabini sai mai kariyar cuta da bisa diyan mu da mu da diyan mu da uwaye. Mai kariyar cuta, cutoci da a cikin duniya. Mai kariyar cutoci tsakanin mu da mu da diyan mu. Mu kare mu kan mu cuta. Yau za mu ba su abinci mu wanke hannuwa. In mun ka kare mu wanke hannuwa, in za mu aza sanwa bi sabini da ruwa mu wanke hannuwa. Kuma in mun ka kare sai mu wanke. Kenan dan kariyar cuta daga diyan mu, kariyar cutoci daga bisa diyan mu, Sahura. Me yasa ya kamata a wanke hannu? Dan a kiyaye da kare kai daga kamuwa da kwayoyin cuta kamar gudawa. Wajen mai gida na ƙara ba mu cikakken bayani. Mai gida assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mun tawo ka ba ka kawo ba Sahura cikakken bayani wanda aka wanke hannuwa in an hito da dushi. To babu dashi. Ku zo mu tayi sai in nuna muku yanda in mutai to daga dushi yanda ake ana wanke hannuwa. Matsayina nan mai gida nike kula da wanke hannuwa, sannan in babu ruwa cikin bidon ruwa sun kare nike kula ina samun ruwa ina zubawa, sannan kuma nike so sabulu na wanke hannuwa ga gidana da inda Elena in wanke hannuwa kuma Elena ina kula da su suna wanke hannuwa da maiya da yara, sannan in babu halin so sabulu ina amfani da toka ga ta nan ne, in babu halin so sabulu ina amfani da toka ga ta nan, sannan in za a wanke hannuwan hakan ga aiki saboda sabidi bai kama sai an taba ruwa ga sunan sai an yi haka an jika hannu tukun ya aka jika hannu ga sunan ya jika haka sannan sai abdi sannan sabidi ya kama yannan sai ayi haka sai ayi haka
Ya ake wanke hannu da kyau? Ana wanke hannu da ruwa daga famfo, galan, ko buta mai tsafta da kuma sabili. Kana aka kuma sahu na biyu, kana son ka saki amma bai isa ba. Kana son ka saki. Yannan kuma sai ka zaka ka dasa ici, ga ici na ga hannun na dasa. Saboda wannan ruwa da nake amfani da su ina wanke hannuwa suna gangara mai shi ma wannan ici in ya kama wata ran zan amfani da shi. Zan amfani da shi wata rana wannan ici. Ruwan da nake wanke hannuwa suna gangara mai shi ma gashi nan ya kama. To wata nan insha Allah za a shan innuwa ta in ya zan babba kuma za a amfani da shi. Halla sahura in za ku wanke ma ɗiyanku hannuwa sai kun kama hannuwa. Mai gida mun gode Allah ya saka da alheri mun gode da wannan magana da kuka ba mu kuma dai za mu ta mai amfani da ita mu zo gida mu ba su labari su ma su yi amfani da magana. Assalamu alaikum. Na zo gidan su Maryama na jo wani sabon labari. Wanda ɗan mutum ya shiga makiyoyi ya zaka ya samu ruwa da sabini wanke hannun shi kuma ya wanke ma yaran shi hannu da kyau da kyau kuma in yaran shi zai ci abinci ya samu ruwa ya wanke masa hannuwa da kyau da kyau saboda kada ya ci ƙwayoyin cuta kenan nima ina so a samu min wannan sabini da ruwa a samu min ɗorayi ma ƴaƴana haka nan saboda su samu ƙoshin lafiya. Kuma Allah saboda wannan abu ya gamsar da ni kenan sabini da ruwa da wurin wanki kenan na ɗauka wannan abu za a ci gaba da shi saboda koyon tsafta ai addini ne. Yaushe ya kamata a wanke hannu? Ya kamata a wanke hannu kafin dafa abinci, kafin a ci abinci, kafin ciyar da jariri ko jaririya, bayan an fito daga bayan ɗaki ko salanga, da kuma bayan an wanke ma jariri ko jaririya bayan gari. Burtun da na yi ma abun mace ta abun wankin hannu in ta fito daga magiyoyi nan ma in ta ta wurin azu san wata dora wanke hannun ta in mata wurin azu sabi ne. Thank you.
Wannan nayi shi ne domin ma'azar Sabini an anka wanke hannu a dora na Sabini ciki kuma nan mai an hudodi kasa dan saboda ruwa ko sun kwanta su dora hitowa wannan buta din ita ce wanda in na wanke hannu a din kuma alhali sai mai da Sabini na ya aje shi saboda kabisa shi su ci Sabini nan mai wannan kuma aje na gamsar da wannan sabon tsari wanda ya zo mana na wanke hannu da ruwa da Sabini za mu ci gaba da yin shi da mu ha iyali na mu duka wata ka duk in mun ka hito daga magiwoyi mu wanke hannu da ruwa da Sabini kuma in sa'an nan in za su azu san wasu wanke ruwa su wanke hannu da ruwa da Sabini kenan dan kare lahi iyalin mu da kawunan mu da iyalin mu cututtukan da wanda sun ka bullo kenan dan dai kare lahi kamar da kanmu